wakar bakwai bakwai ga ta ka amsa annabi na ci gaba kan wakar bakwai ne. Ta biyun wakar bakwai bakwai ga ta ka amsa annabi na ci gaba kan wakar bakwai ne. Bismillah rabbu Allah sarkin nan da muke wa sallah, garan fatai ciran kasala sanya haske nauya jilla ya kai ni ga fadar annabi ne. Ci gaba kan wakar bakwai ne. Salati ne roƙo da doshi abun shugaban mu tsatsan ƙuren shi, na roƙa saka ahalan shi sahabbai duk sun nuna kishi auliya ullah ya bin ruko ne. Ta biyun wakar bakwai bakwai ga ta ka amsa annabi na ci gaba kan wakar bakwai ne. Assalamu alaika sayyid mai kyawun suna mujahid, yarda na zo gunna ka Ahmad komi na waya zamsu standard kaman haka mai tausayin mutane. Ci gaba kan wakar bakwai ne. Salamun ce mini dan soyi ba cikin tabiyan kuma in ci gaba, idan baka yo ba zan iya ba, ka sa haske na ba zai dishe ba, na rabu da annabi garkuwa ne. Ta biyun wakar bakwai bakwai ga ta ka amsa annabi na ci gaba kan wakar bakwai ne. Tsayan a ina ne na tsaya wai rijalan kabli ba adi muke kai, haka ne kokar da na yo duhun kai, Yarkuwa daidai ne mu je zuwa kai, ka za mu cikin ta biyun bakwai ne. Ci gaba kan wakar bakwai ne. bara in jona da waka ka duba da kyau fuskan jikinka, hanci kunni sai idanka, sa bakinka faɗa da kanka ka ce mini kofofi bakwai ne. Ta biyun wakar bakwai bakwai ga ta ka amsa annabi na ci gaba kan wakar bakwai ne. Na bar fata ko dai na kara, ni ma haka na gani asira, malamai inda gyara sai ku gyara, na Aisha annabi ya aura, shekarun haihuwanta guda bakwai ne. Ci gaba kan wakar bakwai ne. Annabi ne babban komanda ya na cikon kalman shahada, akwai kumya na cikin ibada, rinka nake yi ma hamuda amshe ni kai mana sittira ne. Ta biyun wakar bakwai bakwai ga ta ka amsa annabi na ci gaba kan wakar bakwai ne. Umarni ne in ji dan amina idan kuka haifi yara ƙanana, gare su fa tarbiyya ku nuna, umarce su yi sallah ku nuna idan suka kai shekara bakwai ne. Gaba kan wakar bakwai ne. Ku zo mu tafi kar ku yi kasala, alola in za ka yi sallah, akwai sunna musu farilla farillan alolan dai akalla, su ma an ta guda bakwai ne. Ta biyun wakar bakwai bakwai ga ta ka amsa annabi na ci gaba kan wakar bakwai ne. Wankan janaba a cikin shi akwai farilla a cikin shi, akwai sunnoni bisa kan shi, sahabi zan magana a kan shi, sahabban wankan su bakwai ne. Gaba kan wakar bakwai ne. Tanibu saba almudikati annabi ne ya faɗa da sauti, maganan nan tun kan wafati, ya hane mu kazfal musana duk suna nan jera guda bakwai ne. Ta biyun wakar bakwai bakwai ga ta ka amsa annabi na ci gaba kan wakar bakwai ne. Tara annabi ayyaban takaici, a cikin kwari ne ba abinci, kusan shekara uku babu yanci, ganyen bishiya a ciki suke sa'ilin annabta shekara bakwai ne. Gaba kan wakar bakwai ne. Sallah kai a cikin jam'i sannan ciki ka sa kushu'i, sako in ji mai isra'i, kafi wanda ya sallah shi kadai da daraja 27 ne. Ta biyun wakar bakwai bakwai ga ta ka amsa annabi na ci gaba kan wakar bakwai ne. Hadisi ne na jina bayani, hadisul kudsi ne ku ji ni, maganar Allah ce ikiwani, a cikin taukun zanyo bayani akan hadisin nan ku gane. Gaba kan wakar bakwai ne. Mu haɗe a cikin taukun mu nemo, dabgen bakwai bakwai da romo, mu sha santi sai mu komo mu ƙara nazo a cikin bakwai ne. A cikin bakwai ne. Ta biyun wakar bakwai bakwai ga ta ka amsa annabi na ci gaba kan wakar bakwai ne. Garkuwa ne ya annabi na, ni kwaɗayi na garin Madina, na zo ni gare ka abin yabo na, dan Fatima dan ummin kanana, dan Khadija ka amsan addu'an ne. Gaba kan wakar bakwai ne.